Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Jama'ar musulmi, a yau bidiyon da zan kawo muku yau sabon bidiyo ne wanda zaka samu dala 2000. Da ka samu dala 2000 zaka yi withdraw. Quiz ne zaka dinga yi. Dala ne zaka samu kuma insha Allah zaka yi withdraw lafiya lau ka ji su cikin account ɗinka, yan PayPal gare ka, yan wani account gare ka. Kada ka wuce, ka gwada sa'anka ka gani domin ana samu. To, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tawa, ka danna min alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin ko da na ɗaura sabon bidiyo za ka gani. Kai tsaye bari mu je ga bidiyon nawa. To, ainihi ka gane, zan aje muku ainihin description na link in wannan application ku bi domin ku yi register. Kuma application in yana da fa'ida sosai domin idan mutum ya register da link ɗinka, duk aikin da ya da wannan account ɗin da ya buɗa yana samun dollars ɗin. Idan ya samu dollars 200 kai ma akwai naka she a ciki. To, bari mu je mu fara aiki. Ka gani nawa account ɗin gashi nan ina da dala har wurin 91 dala 91. To na yi nawa account ɗin ya kusa kai 2000. To da double account nake amfani domin abokina exactly normally wanda ya turo min wannan application ɗin ya yi withdraw. Ni ma shi na sa na gwada account biyu, ina son in yi withdraw lafiya kalau insha Allahu idan Allah ya ba mu sa'a. Kaga wannan shine application ɗin, zaka zo ka shiga nan, ka shiga start quiz ne zaka dinga yi. Abu ne za su dinga baka, su tambaye ka question ka ansa cikin minti 60. Kaga an ce how many ears does a rabbit kaga 2 kati sai ya wuce cikin can lay eggs, yes. Can birds swim in the water? Yes. Can a cat fly in the sky? No. How many legs does a pig have? 4. Where does a sheep go? In the water. What is the shape of football? Round shape now. Shine za ku dinga yi, ku zaɓa. What do rabbit eat? Grass. Ka wuce. Where the world live or sing? Where the fish lie? Shi ma a nan yake rayuwan shi. Kaga na samu dala 2. Bari ka gani na account, kaga ya ƙara. To a haka ne kaɗan za ka dinga yi, kuma idan ka gayyata duk mutum ɗaya ka gayyata za a baka reward dala 5 ko 4. Hakanan dai ka dinga tarawa, ka yi ta ƙarawa, kuɗinka suna taruwa, ka gane. Haka ne za ka yi. Don Allah idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tawa, ka danna min alaman subscribe, ka danna alaman ƙararrawa, ka danna like, ka yi comment, ka yi share domin koda na ɗaura sabon bidiyo za ka gani, kuma ku ƙara mana ƙwarin gwiwa. Channel ɗinmu tana haɓaka, mu kuma muna ƙara haɓaka, muna ƙara kawo muku sababbin abubuwa. Da Allah a kula da wannan yan uwa, don ni kullum ina son waɗanda ke kallon channel ita su tashi cikin farin ciki. Kada ka tashi a ce account ɗinka a'a is 0. Kawai na fi son a ce everything kai kana kallon Fresh AB TV, ya kamata a ce kawai channel ɗinka tana account ɗinka kana jin dumus every day, every time you receive new alert. That is the end of the video. Wannan shine ƙarfin bidiyon. Ta Allah a kiyaye a dinga danna mana subscribe domin mu ƙara jin daɗin kawo muku wannan abubuwan. To mun gode, sai an jima.